son mace tana ainihin wato gudu, ba a son mace da abin da zai sa kafafuwanta su buɗe, gaban ta ya buɗe, ba a so. Game da kuma ba a so ta zauna tsirara. In aka ce tsirara ba ana nufin ta zauna sindir ba, ta kinsa al'auranta, domin yana da fa'idoji da yawa a likitance, a lafiyance, a addinance. Wacce ba ta san wannan karatun ba sai ta zo tana sallah, especially in ta yi sujjada, sai ta dinga yin iska na fita a gabanta, sai ta ɗauka alwalarta ta kare, alwalarta ba ta kare ba. Iskar da take fita a gaban mace kamar irin iskar da take fita a hammata ne. Wani lokaci idan mutum ya yi haka sai ya ji iska kuma ta yi sauti irin na tusa, wannan bai bata alwala. Abin da yake bata alwala shine iska da ta fito a baya. Ku je ku nemi tafsirin da muka yi ma mata na azumi na 10, duk mun yi bayani akan abubuwa guda 10 ko waɗanda suke bata alwala, da wanda suke wajabta wanka, da waɗanda kuma suke mene bata alwala. Allah ya taimake mu. Wannan kuma yana cewa mahaifin shi ce ba Allah malam ina za a samu littafin da ka rubuta akan faladar bismillah. To asalin wannan littafin da na rubuta shi ba wani littafi bane babba haka, littafi ne da bai da fallaye da yawa. Wani bawan Allah ya ɗauki nauyin sa, aka buga littafin kyauta kuma aka raba kyauta, ba siyarwa ake yi ba. Amma ina sa rai ba zan rasa kwafi 1 ko 2 ba a maktaba ko a ofis ɗina. Daga idan wanda ya take bukatar ta turo yaron ta za ta iya samun insha Allah. Mai tambaya na gaba ta yi ne akan tafsirin da muka yi jiya na ya ladina amanu taqullaha wa tabu ilayhi wasila. Jiya mun yi bayani kuma mun fara da bayani game da tawassuli ko idan za mu tuna a jiya na ce akwai tawassuli kala uku. Kana iya tawassuli da sunayen Allah ko mene sifofin Allah. Abu na biyu za ka yi tawassuli da mene aikinka na kwarai. Abu na uku za ka yi tawassuli da mene addu'ar mutumin kirki. To shine jiya ta rubuto takarda take cewa wallahi malam karatun da kai mana akan tawassuli ni ne shaida. Ta rubuto wasiƙa back and front. Ciki take cewa ta shafa shekara 7 mijinta baya mata dinkin sallah. Kasancewar tana da 'ya'ya kuma akwai 'ya'yan ruku. Idan ta ce a yi mata dinkin sallah sai ya ce shi ba ta ita yake ba, ta yara yake. Ta ce ita kuma ba ta taɓa nuna baƙin cikin ta ba da damuwarta. Amma duk lokacin da mijinta ya ce ba zai mata ɗinkin sallah ba, sai ta ɗaga hannu ta yi tawassuli da ɓoye baƙin cikin da take yi ga 'ya'ya. Sai ta yi tawassuli da wato daurewa da take yi, ba a yi mata ɗinki ba amma ta daure, da kuma riƙe 'ya'yan da take yi a matsayinsu na marayu ko kuma na 'ya'yan kishiya da ta fita ta basu. Sai ta ce ya Allah, ka ga dai mijina ya ƙi min ɗinki, kuma ya Allah ka ga yana da hali bai mun ba, Allah bai mun mafita. Ta ce wallahi ma da duk shekara sai na samu kala 2 zuwa kala 3. Ma'ana yanzu ita karatun da aka yi jiya a yi shi ne a kan gaba. To dama haka ake so. Jiya na ba ku misalai da yawa akan tawassuli. In kai tawassuli Allah zai baka mafita. Allah ya taimake mu. Abu na ƙarshe masallacin low cost. Masallacin low cost. Masallaci ne na biyu a garin nan na Zaria na Ahlus Sunna ɗin Izala. Idan ka cire masallacin Alhaji Haruna Danja, ba mu da masallaci da ya kai masallacin low cost wato matsayi a wurin mu ɗin Izala. Amma wasu mutanen unguwa, mutanen low cost da wani malami an samu saɓani tsakaninsu da Izala. Mu a ƙa'ida wallahi ba ma cewa suwa da ba su da gaskiya. Ko da ko mu muke da gaskiya, don wannan shine tarbiyyar Qur'ani. Annabin Allah ne yayi wa'azi aka karyata shi. Amma da yazo jawabi bai ce ni ne mai gaskiya ba ku ne fatattu. Cewa yayi wa inna iyyakum ala rabbiya. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dhalalin mubin. Yace wa inna lalle mu aw iyyakum ko ku la'ala hudan aw fi dhalalin mubin. Akwai wanda yake kan daidai, akwai wanda yake kan bata. Dan Allah ya tambaye ku da annabin Allah da kafirai wa yake kan daidai? Da annabin Allah da kafirai wa yake kan bata? Kafirai. Amma duk da haka bai ce shi ne kan daidai ba. Mu a aqidar mu a fahimtar mu masallacin lokacin namu ne mu yan izala, mallakin mu ne wa walidin mu ma walada. To amma tunda mun samu sabani da wasu, mu ba za mu zo mu kuri mu ce namu bane.
mu dai abin da muka ce a yi hukunci. To alhamdulillah muna sanar da kokarin da mai martaba sarkin Zazzau yake a kan wannan masallaci. Wallahi kun cutar da musulmi, kun cutar da musulunci, kun cutar da Ramadan. A ce masallaci irin masallacin Lagos tun daga farkon azumin nan har yanzu ba a bari an yi kabbara a cikin masallacin ba a rufe saboda sarri. Wala sallar juma'a, wala tafarilla, wala tafsiri, wala itikafi, wala muraji'a al-Qur'ani. Kabo saboda son rai, haba don girman Allah. To, mai martaba wallahi kai uba ne, kuma muna gaya maka wannan ba tare da mujamala. Ɗan izala bai da mujamala. Wallahi duk girman mutum akan addini, wallahi ba ma ɗaga mai kafa. Ba ma ɗaga mutum kafa ko shugaban ƙasa ne. Amma iya fahimtar kana so ka yi adalci akan wannan matsayin masallaci. To muna son wannan kokarin da kai duka bangarorin mu nan guda biyu ka kira mu, kuma mun ga kokarin da kai Allah ya saka maka da alkhairi. Amma lalle mai martaba ka sani akwai mutanen da suke tare da kai suna so su ruru ta wutar fitina. Ruba masallaci bala'i yake kawowa a gari. Ruba masallaci masifa yake kawowa a gari. Ai nan cikin wada muna da masallaci bakin dandali. Ni ba na alfahari amma ina gode ma Allah ni ne sanadiyar rushe wannan masallacin. Ba na alfahari amma ina gode ma Allah domin na tsaya a gaban duk wanda ya kamata a yi magana a kan shi. Da ce tun da rigima ake tsakanin yan izala da yan ɗariƙa, kowa ya ƙi yadda a bar mai masallacin, to a rushe shi a yi wani abu wanda zai amfani kowa. Kuma Allah ya sa muka yi ittifaqi da yan izala mu da yan ɗariƙa mu. Aka rushe masallacin, aka yi wani abu yanzu gashi nan an yi gini hawa ɗaya za a mai da shi accusation center. To mu haka muke cewa, amma masallacin Lagos dole akwai masu shi. A je kotu a nemo takarda, waɗanda suke da takarda suke da tabbaci a basu. Kuma waɗanda suka yi fitina har aka ba masallacin da kusan wata ɗaya a hukunta su. Da haka mai martaba muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Mu ƴaƴanka ne, muna girmama ka, muna mutunta ka. Kuma tun da mun fahimci kana son ka yi adalci muna tare da kai. Amma lalle akwai waɗanda muke ganin akwai alamar son rai a cikinsu. Bai yiwuwa kamar yadda na ba ku misali, mutum ne yake da gida, kawai sai beraye suka shigo gida. Berayen nan guda 5, 10 har suka kai 30 suka kai 100 suka cika ko'ina a cikin gida. To shi ke sai aka zo sulhu, sai aka ce to abinda za a yi kai mai gida tun da berayen nan suna da yawa ka fita ka bar musu gida. Da Allah ne ya kama da hankali. Wa ya kamata ya fita daga gida? Duk yawan beraye in sun kai miliyan 1 su fita. Saboda menene? Ba gidansu bane. Haka ake yi. So da haka muna fatan Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Allah ya tsare mana wannan gari namu na Zaria. Allah ya tsare mana fadin mai martaba sarkin Zazzau. Allah ya mana maganin azzalimai da munafikai. Allah ya mana maganin azzalimai da munafikai. Allah ya mana maganin azzalimai da munafikai. Duk wanda yake so ya ga dakin Allah a rufe shi ba a sallah, Allah ka rufe kwakwalwar shi ka rufe zuciyar shi. Idan mulki yake shi Allah ka shi mulkin. Idan kuɗi gare shi Allah ka shi kuɗin. Idan matsayi ne Allah ka shi matsayin. Duk abin da yake tunkawo shi Allah ka yi mishi magani. Wato Allah ka yi mana maganin shi ka zo mana ƙarshen wannan fitina. Alalam ya ji mun fara karatu akan wannan aya mai albarka, dole mu maimaita ta saboda alaƙar ta da abin da zamu yi yau. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. الله تعالى يا أيها الذين آمنوا يقول عندك إيماني اتقوا الله كجسورا الله وابتغوا إليه الوسيلة ونمي kusanci zuwa ga Allah. Duk abin da za ku yi ku samu kusanci da fahimtar juna da Allah ku yi shine wata bu ilayhi wasila. Ai je mun yi bayani akan wannan ko Allah ya ce wajahidu ku yi kokari iyawa fi sabilihi game da abin da ya shafi tafarkin Allah. La'allakum tuflihuna, tabbas za ku yi wato za ku rabauta. Ai wajahidu ayyuhan nas, ya ku mutane ku ji tsoron Allah. Wato ya ku mutane ku yi kokari kuma ku yaƙi a da Allah ta'ala makiyan Allah madaukaki da ya ilahi kalimati ku daga kalmar Allah subhanahu madaukaki wato wanda sarki ya tabbata a gare shi bi amwalikum, ana taimakon addinin Allah ne da dukiya wa anfusikum da kuma kawunan ku wa alsinatikum da harsunan ku
kai tanjumin matar habuna, yin haka zai sa ku tsira daga abin da kuke jin tsoro, wa tazfaru bi matar habuna, kuma ku rabauta da abin da kuke kwadayi, wa tudriku sa'adatal abadiyya. Sannan idan kuka yi jihadi za ku riski rayuwa ta jin daɗi ta har abada fi jannati a cikin aljanna Allah. Allah ta'ala ka ba mu shiga aljanna. Da haka wannan aya jiya mun yi bayani game da rabin ta shine a tawassul ko yanzu yau kuma za mu dan ƙara bayani game da jihadi da ɗaukar kalmar Allah. Ya ku yan uwa musulmi ko wannan addinin namu yana da buƙatar ƙoƙari ta ɓangarori daban-daban, kuma kowa sai ya yi ƙoƙari iya iyawarsa. Malamai babu wanda aiki yake gaban su a yau kamar su wajen karantarwa da faɗin gaskiya ko da ko za su yi asarar rayuwarsu. Masu kuɗi wajibi ne a gare ku fito da dukiya ku taimaki kawunan ku taimaki addinin. Sannan masu ƙarfi ku yi amfani da dukiyar wajen amfani da ƙarfin, ku yi amfani da kawunan. Wannan ya hada da yan agaji, ya hada da masu ba da tsaro, ya hada da duk wani wanda yake da damar da Allah ta'ala ya bashi. Dan boko ka yi amfani da boko ka taimaki addini, mai sarauta ka yi amfani da sarautar ka taimaki addini, wato matashi ka yi amfani da samartaka ka taimaki addini, tsoho ka yi amfani da experience ɗinka ka taimaki addini. Addinin musuluncin nan ya gini ne da ƙoƙarin waɗansu bayan Allah. Idan ka ɗauki sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda yake masu kuɗi ne, kuma sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyidina Abubakar shine mutumin da ya fi kowa taimaka ma addini da dukiyarsa. Maza Allah yana cewa ma nafa'ani malun ma nafa'ani malu Abi Bakr. Babu wata dukiya da ta yi min amfani kamar irin dukiyar sayyidina Abubakar yadda ta yi min amfani. Daidai da masallacin Annabi sayyidina Abubakar shi sai filin masallacin. Ka dawo ka kalli su Abdurrahman ibn Auf, su suke ba da kuɗi fi sabilillah da kasan ba sa son su. Ka dawo ka kalli Uthman ibn Affan, shine ya ba da waƙafi, ya sai rijiya da gona, ya ba da ita ga musulmi, wanda abin da zai baka sha'awa har yanzu akwai dukiyar sayyidina Uthman. Yanzu idan aka taya tafsirin ki shiga Google, ki rubuta funduk waqfu Uthman ibn Affan, ki yi sacin, ki rubuta hotel ɗin wakafin sayyidina Uthman dan Affan. Ma'ana dukiya ce sayyidina Uthman ya ware wa musulunci. Akwai gona biyu Uthman har yanzu tana nan a Madina, duk wanda ya san Madina ya san gonar. Akwai bishiyoyi waɗanda sayyidina Uthman ya dasa, ana tsinkan 'ya'yan itacen a ci, a yi sadaka, a yi kyauta, a biya ma marayu kuɗin makaranta, a taimaki zawarawa, a gina masallatai. Kuɗin suka yi yawa har suka zama miliyoyin kuɗi. Babu abin da yake kawo kuɗi a Saudiya kamar hotel. Idan kana da hotel kwana ɗaya a Saudiya sai ka samu miliyan 100 kullum, kwana ɗaya. Domin akwai gado ɗaya a Saudiya, kwana ɗaya naira miliyan 3 ne kudin Najeriya. Sai ka ga a gidan akwai gado ya fi 100, wani gado 50, wani 80, wani kaza, wani kaza. Da haka da kudin nan suka kasaita, sai aka gina hotel, aka sa mishi waqfu Usman ibn Affan. Yanzu haka yana ana sauke alhazai, kuma yana ainihin markaziya. Aka ce markaziya shine central area ta Madina. Yanzu ku kaddara masallacin markas, ku kaddara shine masallacin Annabi. To idan aka ce markaziya, to shine daga kan layin sarki zuwa Malle da Wata. Kuna ganewa? Wato gidajen da suke kewaye da masallacin Annabi, nan hotel da sayyidina Uthman yake. Har yanzu ana samun kuɗi yana jin alat na lada. Aƙalla shekara 1,100. Allah sahabbai ba su more ba. Da haka duk wanda Allah ya bashi kuɗi ya fito da dukiyar shi taimaki addini. Babu wani sirri na maintain ɗin dukiya kamar yin sadaka da yin wakafi da aikin alkhairi. Allah ya ce wajahidu ku yi jihadi. Gina masallaci ku gina makaranta, ku haƙa rijiya, ku sai alƙur'ani, ku sai fitila, ku sai sola, ku sai imbata, janareto, duk abin zai a taimaki addini kuyi. Alhaji Haruna dan ji Allah ya gafarta mu.
ya ga cikin mashahuran masu kuɗi a ƙasar Zazzau a zamaninsa. Ya hau mota ya sai gida, ya ci mai daɗi, tirela na ɗan ja ba kai saka faɗa adadin su in ba kana kusa da shi ba. Yau ɗan ja ya mutu, idan na ce ka kawo min hankici na ɗan ja, za ka yi kawo kwanin cin toshi, za ka yi kawo rigar shi ba, motar da yake hawa, bargon shi ba. Yanzu me za ka iya nuna min na hau da ɗan ja? Ku duba dukkan kun yi tufafi kun ce masallaci. Ma'ana duk abin da ya tara ba na shi bane. Wane ne na shi? To bayan masallaci a wani abu da ku sani ba. Masallacin Idi. Idi na Cikaji. Alhaji Haruna Danja shi ya mallaka mana shi. Yanzu haka in siyarwa za mu yi miliyan 300 ba za mu sayar da filin ba. Miliyan 300 ba za mu siyar ba. Haka ne in kana neman abin tausayi ka game kudin da bai taimakon addini. Alhaji Maje makabartar da mu naira 2000 ya sai ta. Nawa? 2000 ba zai isa bare ko sai a gida nan aka sai da 2000 za mu ci. Ko sai ba bare ba. Ko san 2000 wala za mu ci shi a gida nan. A lokacin da zai sai gurin gani ake yi kanka yaudare mu, haka da tawa suka ce mai su ba Ahmad an daga guri za a sayar 2000 ka ce za ka siya kai kanka yaudare mu to za ka ƙara da kudin ka ne? Alhaji Mali ya ce a'a, Allah ya ji kan Zakar Bagobiri, Alhaji Zakar Bagobiri duk su suka yi ta zuga shi suna cewa Alhaji ka yi ma matsala. Yanzu makabartar Dambu mun shafa shekara 40 da wani abu ana binne mutane, kuma analysis din da muka yi wa makabartar Dambu aƙalla shekara 100 ana binne mutane. Da haka duk garin nan babu wanda ya mana gatan waɗannan mutanen da muka fara ambata, Alhaji Haruna Danja da kuma Alhaji Maji. Shi Alhaji Maji shine ya sai ma kowa 2 bedroom, wasu kuma aka yi musu self content. Duk wanda aka yi mai kabari la'abu an maka 2 bedroom, duk wanda aka yi mai shakku an maka self content. Yanzu ka isa ka faɗi adadin waɗanda aka binne a makabartar Dambu da nawa? Haka ake addini. Ga Alhaji Ahmadu Idana, wa ma Ahmadu Ido minkum bi ba'i, inda ya ihu yanzu za a ji a gidan shi. Alhaji Ahmadu Ido shi ya ba mu asibitin musulmi. Alhaji Ahmadu Ido shi ya ba mu masallacin Park Road. Alhaji Ahmadu Ido shi ya ba mu makaranta ga ta nan a layin Maura, wani bene namu ne na markazi. Yau duk abin da ya mallaka ba dashi bane, wannan da ya ba addini shi ne nashi. Alhaji Sula Ajasko gabanin ya mutu yana da gidaje, ya ga wani gida ne ya fi kowanne daraja, shi ne gidan shi na Majarot. Wannan gida ne ba take ya ɗauka gaba ɗaya ba addini. To yanzu ga wasu matasa na ce musu matasa ne ba wajen sa'anni na bane, in ka hada su da waɗancan dattawan irin su Alhaji Umaru Kudi, shi ya gina mana masallacin dandali. Irin su Alhaji Yawale, Alhaji Sani Baba Trader, shi ya gina mana wancan masallacin na gangare. Ga sunan. A baya an yi irin su Alhaji Dan Sabale waɗanda suka taimaka ma addini. Akwai Alhaji Ahmadu Danja, shi ma shi ya gina mana masallaci na ainihin wato ganyen karfe. Sabon ya zan kira wurin kenan? Can da yan karfe bypass. To amma ga masu kuɗi na muna da su biliyoyin kuɗi, sai a ce gida ka zai din naka ne, ba ka da komai miskini. Na rantsa da Allah duk wanda bai gina masallaci ko kuma bai gina makaranta ba, ka sake ka mutu wallahi ka yi asara. Malam Daurawa ya je ya buɗe wata santa ta addini. Wani gwamna na cikin gwamnoni ɗan shi mai wazi. Yaron ya sha wiwi, ya sha kwaya, ya zo da daddare
ya tarar da baban shi a falo, yaron yana tambele, ya ce wallahi baba, wallahi ko kai ma dini a aiki ko kuma ka mutu mai bishasha. Yanin ya ba ma baban magana, kuma abu yake, sai baban ya shiru, ya ce ka yaron nan ba, magana ba yake. Daga nan ya ware wasu imanin, aka je aka gina masallaci da makaranta da katuwar santa. Duk wa'ayoyin nan ba su ishe shi wazi ba sai ɗan shi mushe wazi. Duk ko nawa ka tara an ka mutu sunan ka zai. Hakku mata kuna da dukiya, wata na da sarƙar zinari, wata na da zobe na zinari, wata tana da ɗan kunne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata wa'azi ya ce ku kawo sadaka, wata ɗan kunnenta ta siyar. Yanzu akwai mutumin da ya kawo min naira 40,000 ya ce malam ya za a yi da wannan, kashe mai kake so ce yi abin da kake so. Na haka mashi rijiya a cikin mu'assasar nan naira 40,000. Naira 40,000 wannan rijiyar da kuke gani naira 40,000 wani gina ta. Mutum da suke shan ruwa ta. Haka ake ga wata baiwa Allah da ta yi mana bawar. Da haka ka yi kokari ka yi amfani da dukiyarka. To mu yanzu ba mu da kuɗi, ba mu da koko. Sai dai wa'azi. Shi kan wannan kan ga ganin haɓari. In dai da lafiya za a yi. To mu ma almajirai a wanda suke nokewa. Mutum ya zama kamar jami'an musulunci ya je ya karatu ya yi digiri ya masa zai zo bai karantar da kowa. Kai ma yadda ake zargin masu kuɗi ba sa taimako kai ma abin zargi ne. Mutum ya tafi Sudan, ya tafi Nijar. Akwai kasashe jami'o'i da yawa mutum ya je ya karatu ya karantar da kowa. Wajahi ku yi jihadi fi sabili wajen ɗaukar Allah da Allah ku tuflihuna. Tabbas in kun yi wannan za ku samu babbar rabu. Allah madaukin sarki yana cewa wajahidu fillahi. Wajahidu fillahi haqqa jihadi. Huwa jitabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj. Millata abikum Ibrahim. Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi. Ku yi jihadi dan ɗaukar kalmar Allah iyawa. Duk abin da za ka yi ka maneji in dai abin da ya shafi addini ne da kuɗi da ilimi da komai. Shi yasa wallahi akwai waɗansu matasa da za su baka sha'awa. Allah ya ji kan Aliyu sakatare, Allah ya gafarta mana. Aliyu da Markas. Wannan bawa Allah ya sadaukar da rayuwar shi iya wasu wajen taimakon addini. Da aikin shi, da aikin da ba na shi ba. Wallahi Aliyu yana yi. A lokacin da Aliyu ya rasu, kuka muke ya za a musu irin Aliyu. Yaya za a yi? Ina addini na waye? Na Allah ne. Yau sai ga su Ibrahim Musa su. Yanzu yaron nan zai baka mamaki. Kaga sallar tahajjudi da ake a Markas sai sun so sun kinsa wurin. In suka fara aiki wani lokaci tun bayan isha'i sai suka yi 12 dare. Sai an haɗa komai ya kinsa. Mu da muke limanci, mu ake gani ko? To ba ma zuwa sai wurin yaron. Kuma ya sallar tahajjudin da su. A kwana da su bayan asubahi, garin Allah na wayewa kuma fito tafsiri kafin mu zo sun zo. Kuma ba za su bar gurin ba sai an tashi. Mu zo tafsirin yamma kafin mu zo sun zo. Haka ake ji. Amma wani tana can tana gefe, ila koshi ko kanwa koshi ko yashi ko dangin shi sun mai da kai bawa. Za su karar da rayuwarka. To kar a mai da shi bawa, sauran ƴaƴan da ba sa addini bai suka fi masu addini. Ta duk damar da Allah ya ba ka kai. Kuma wallahi sai labari wata rana. Akwai wanda da dukiya, wani da lokaci, wani da experience, wani da damar da Allah ta'ala ya bashi. Irin su wanda yaron Aliyu dan yaran Jumhur Provision. Shi ma baya gajiya. Kuma za ka ga wani al'amari na Allah duk wani mai addini, duk wani mai wa'azi, duk wata santa ta addini sai Allah ya kawo wani ya sadaukar da shi a wurin ya zama ba abin da yake ma yi a wurin sai hidima ga addini. To amma idan aka yi rashin sa'a sai a ta zuga shi. Sai ya bar wurin. In ya bar wurin shi zai ci baya. Wallahi gurin nan
na Allah ba kuma nan gurin ba duk wani guri na addini na Allah Allah ya ce wa in tatawallaw يستبدل قوما غيركم ثم لا تكونوا أمثالهم وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالهم. الله تعالى يقول وإن تتولوا إن أبدوا صبر الدين بك جوية غاية بك جوية غاية Allah ce yastabdil qauman ghayrakum sai Allah ya tafiyar da wasu ya tafi da ku ya kawo su. Kuma sun mana ya kuno amfani ko ba su irin ba yanzu so da yawa anan za ka ga ne ba ba za ka yi ba kada Allah ya sa ka yi an kyauta ta maka zato duk lokacin da aka zo sabgar addini aka ce zo kai an taimake ka ne kada ka yi lokacin da muka zo muna sabgar marayun nan mutum da muka jawo suka ɗari to da suka yi zuwa ya hana abin ya tsaya ya tsaya yanzu jiya mun raba kaya a nan ya kusan na maraya 500 tsakanin marayu da masu rauni kusan mutum 500 mutum da yin kaya mai bakin ciki sai Allah ya yi maka bakin ciki na ga yayi mutum 100 da to da Allah dan haka wajahidu fillahi haqqa jihadi Allah ya ce ku yi jihadi dan daukar ma Allah mutukar jihadi kowa ya kula maneji a iya abin da zai yi sai Allah ta'ala ya ce alladina amanu taqullaha wa tabu ilayhi wasilata wajahidu fi sabili la'allakum tuflihuna tabbas idan kuka yi haka Allah zai sa ku rabota Allah sa mu cikin bayin masu rabota me Allah ya ce a gaba innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min 'adabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum ولهم عذاب أليم. To bayan Allah madaukakin sarki ya umarci mu'minai da su ji tsoron Allah kuma su bi hanyoyin da za su bi iyawansu su samu kusanci zuwa ga Allah. Kuma Allah ya umarci mu'minai su yi jihadi su yi kokari wajen ɗaukar karmar Allah. Kuma Allah ya bayyana ƙarshen masu yin jihadi rabauta. Yanzu kuma Allah ta'ala zai bayyana mana magomar kafirai. Sai ya ce innal ladina kafaru lalle wadanda suka yi kafirci law anna lahum ma fil ardi jami'an da za a je kiyama da zama suna da duk abin da yake ban kasa baki daya wa mithluhu ma'ahu da kwatankwacin duniya da kamar duniya ai law kana lil kuffari mulku ma fil ardi kulliha da a ce kafirai suna da mulkin abin da ke ban kasa baki daya wa malaku bi'fahu ma'ahu kuma ya zama suna da ninkin duniya sau biyu yaftadu bihi min azabi yawmil qiyamah dan su bada wannan mulkin su bada dukiyar su bada wannan abin da suka mallaka dan su kubuta daga azabar Allah ranar tashin kiyama aiwa aradu an yuqaddimu dhalika kullahu suka yi burin su bada wannan abin gaba ɗaya yawal qiyamah ranar tashin kiyama filiyatan a matsayin fansa ya takhallasu biha min azabil akhirah dan su kubuta daga azabar lahira Allah ya ce ma tuqbila minhum Allah bai tabara ولهم عذاب أليم سنة عذاب من الأليم أي لما تقبل الله تعالى منهم ذلك الفداء لما تقبل الله تعالى منهم ذلك الفداء ما بذلوا دي يند متين يبالي صدقة على يرى دي يند متين يبالي كوتا على يرى ويدم أجالي شكرا يمشي عذاب الله بدي سوراري شبا وقد حق عليهم العذاب مؤلم موجع عذاب من الذي تارغا تتبت المتين سبحان الله da haka ka yi iyawarka a nan duniya ake sadaka na taba gaya muku akwai wata makabarta ta mutanen gir a makabartar suka rubuta wani adon sanarwa da Allah kowa ji wani adon sanarwa ba musulmai bane amma a makabartar su suka rubuta signboard suka ce nan gurin ma'ana ina makabartar suka ce ba a zuwa da kuɗi amma ana aiko da kuɗi ba a ne ba a zuwa da kuɗi kun sa akwai ranar da in ka mutu za a kai ka da waya da AC da fridge
da mota da daloli da zinare, haka ne? To wasu an gane su ma sai suka ce ba a zuwa da kuɗi kabari, amma da aikawa da kuɗi. Yanzu garin nan za ka yi mamaki irin kuɗin da mutane suke shi a garin za su baka mamaki. Kaga duk wannan bala'in simintin, kaga duk wannan bala'in tsadar rayuwar, in kaga irin gine-ginen da ake za ka sha mamaki. Kaga mutum ya fara gini tun daga foundation har fenti bai tsaya ba. Amma idan ka ce ya nuna maka masallaci tuƙa guda da ya gina bayan rikici, wani kuma fa shekarar 60 a duniya. 60? Kaga shekara 60 kana gine-gine? To ba 60 ba yanzu ko mu yan 20 da wani abu ba, to wa ke son mutuwa bayan Allah, ko mu yan abin nan haka ka sai kana ba ta lokaci da wani gine-gine. Ba hana ka kai gini ba, ba hana ka ba. Amma ka sani in ka gina gida gari ba ka da lada. Amma masallaci fa, makaranta fa, makabarta fa, ƙur'ani fa, rijiya fa. To da haka Allah ya ce su kafirai aka je lahira ba wai kudi ko sadaka ko kyauta ba, duniya da a ce mallakin su ne sai Allah ga duniya kan mu shiga wuta, sai Allah ya ce ba za mu karɓa ba. Hadisi ya tabbata da Anas bin Malik Allah ya kare da gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yujahu bil kafiri yawmal qiyamati, za a zo da kafiri ranar tashar kiyama, fa yuqalu lahu, sai a ce ma kafiri ara'aita law kana laka milkul ardi dhahaban, me tsammanin kada a ce kana da girman duniya, cikin duniya na zinari gare ka, duk duniyar nan cike da zinari, a kunta tafti bihi, kana ga zaka iya bada zinarin cikin duniya ka ba da shi sadaka a kyale ka bai maka azaba ba? Bai ya ƙulu na'am, sai ce ƙwarai. Ba wai sarkar zinari ko ɗan kudin zinari ba, ko bokitin zinari ko drum, duka duniyan duka a ce zinari ce ta kace a ce ka bayar, amma a kyale ka. Kafiri zai ce zai fayu ƙalu da hu, sai a ce ma kafiri kadi kuntu su intu ma huwa aisar min zalik. Wannan hadisin ku saurare shi da kyau. Sai Allah ya ce to a duniya na roƙe ka abin da bai kai wannan baka ka ba. Kuma ni ina gaya muku, ina maimaita muku, ku ji wata magana daga bakina. Kun ga mafi yawancin abubuwan da muke morewa na rayuwa da addini ba namu bane, wasu suka yi mana. Yanzu firamare mu muka gina ko wasu suka gina mana. Sakandirin mu wasu suka gina mana. Asibitin mu wasu suka gina mana. Makarantar mu wasu suka mallaka mana. Juma'a mu wasu suka yi mana. To mu kuma me muka yi masu zuwa? Mu kuma me muka yi wa masu zuwa? Gare da ana cikin Ramadan, Allah ya kowa ya ba da wani abu da dukiyarsa. Muka ce ba ka da kuɗi, kana da kayan kuɗi. Wallahi akwai wa'azin da aka taɓa zuwa, aka yi wa'azi akan taimako fi sabilillah. Wani tsohon sai jikin shi ya kama rawa, kawai sai fita. Yana fita sai ya dawo, yana dawa sai ya ratso wurin wa'azi. Yana zuwa sai da mai wa'azi ya ce ga na gudunmuwar aleda. Aka ce taho baba. Yana tohowa aka buɗe leda, mai ka zo da shi, ko sa mai zo da shi? Tocila. Ya ce wallahi ya shiga gida, duk duniya a gidan shi bai da wani abu da zai iya bayarwa ya yi sai tocila. Ma'ana ya yadda wannan tocilar da yake haskawa ya rabu da ita don ya samu haske a kawarin shi. Dukkan wannan da marayunmu da masu ubanmu, kowa ya ninkin sallah. Wani in kasan nawa ya kashe a kayan sallar shi za ka shiga mamaki. Ko jiya na shiga shagon mutar sada, na ga wata riga na ji ka wannan rigar nawa, aka ce mu 350. Lale a sa maka a leda. Wannan ba kayan maza kenan wanda yake bai cika tsada ba. Riga ɗaya naira 350. Amma yanzu duk lokacin da mutumin da ya iya sa wannan rigar ba zai iya ba da 150 ba fi sabilillah, sai wanda Allah ya tsira. Kuma duk wanda zai iya sa wannan rigar to ba ita kadai gare ba. Da haka kowa ya yi kokari ya tsayar da kanshi daga shiga wuta.
kowaye in kana da kuɗi ka bayar in baka da kuɗi kana da kayan kuɗi mutuwa ce kowa sai ya tafi to sai Allah yake gaya mana kafirai in sun ba da ba za a ansa ba da haka nan duniya ne za ka yi sadaka a karɓa alaikila ba a sadaka ba a kyauta kuma yanzu ne ake ce maka kawo fi sabilillahi 10,000 ka ga 10,000 kuɗi ko kana ganin 100,000 kuɗi ko in Allah ya tsawaita rayuwarki nan gaba naira 100,000 bai wuce kuɗin tom-tom ba wasan tom-tom bai wuce kuɗin tom-tom ba ba zai zuwa ne yanzu ba ga mun ba misali mun bayar da makabartar da ba naira 2,000 kana ga yanzu za a sai da ita miliyan 20 ba za a sai da ita da haka duk lokacin da sabgar addini ta taso ku kuma zai wuce kuma Allah zai ba ku da sai Allah ta'ala ya ce innal ladina kafaru law anna lahum ma fi ardi jami'an wa mithluhu la yaftadu bi min adhabil qiyamati ma tuqbilu minhu wa lahum adhabun alim sai Allah ya ce mi ala rabbiya yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bi kharijin minha wa lahum adhabun muqim Allah ya ce yuriduna an yakhruju minan nari suna so su fita daga wuta Allah ya ce wa ma hum bi kharijin minha bayan da zai fita a cikin wuta wa lahum adhabun muqim suna da azaba wanda take mai radadi Allah ya tsare mu Allah ya faɗi mana a cikin suratul hajj kullama aradu an yakhruju minha أن يخرجوا منها أعيدوا فيها كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون الله تعالى كلما أرادوا أن يخرجوا منها duk lokacin da kafirai suke so su fita cikin wutar jahannama min gammin saboda bakin ciki da zafi da tirri da damuwa Allah ya ce wa'idu fiya sai a mai da su cikin wutar wa zo ko azabar hari sai a ce ku dandana azabar gobara Allah ka tsare jama'a babu abin da yake fitar da mutum daga azabar kawari kamar sadaka ita sadaka ko ba wai azabar kawari ba daidai da tsayuwar filin kiyama annabi ya ce mu'mini yana karkashin inuwar sadaka shi ƙarƙashin inuwar mene? da wanda zai yi wanda yawan da ya ja a ranar bidoniya ce ko bayan alhamis ba a yi duk alhamis mukan nemi taimako a nan so da gudanarwa to kowa yi abin da zai iya bayarwa ko a nan ko a ko'ina ka yi duk abin za ka taimaki addini ka taimaki kanka Allah ka taimake mu a cikin suratul ra'd al-rambiya Allah ya ce lil ladina istajabu li rabbihim استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. أقول لك سورة الزمر ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. a cikin suratul ra'd da suratul zumar duk ayoyi sun nuna mana aka je lahira mutum zai yi burin duk abin da ya mallaka ibada fi sabilillah dan kar a yi azaba kuma za a saba Allah ka tsare mana imani ka ba mu dukiya mai yawa da za mu taimaki addini mu taimaki masu addini sai Allah ta'ala ya ce yuriduna an yakhruju minan nar suna so su fita daga wuta wa ma hum bi kharijin minha ba za su iya fita daga cikin ta ba wa lahum azabun muqim suna da azaba da mamamiya to a nan miya akwai waɗanda azabar su zaka ga permanent akwai wanda azabar su kun ba permanent bane haka ne to ce nemo mana wata aya take da magana المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها ولهم عذاب مقيم. to yanzu kun ga kafirai an ce yuriduna yakhruju min an-nar wa hum bi kharijin minha wa lahum adhabun muqim ataba su da wahamiya ce permanent to haka nan munafikai su ma munafikai azaba su da wahamiya ce to akwai wata
kun san laifuffuka kala-kala ne, akwai laifin da in ka shiga wuta za ka fita, amma dai Allah ya ga dama ya ce a kai ka wuta ka shekara biliyan 100, shekara biliyan 100. To lahira irin duniya ce? A lahira ba irin duniya ba ce. To waɗanda shi ne laifuffuka musulman.